dace wanda bai da ke ya kauce. Ahmad da Nura mun ce ke itan madaciya ce. Gaskiya itan madaciya ko warke ki baya shan wuya. Zurfi gare ki kin firijiya kuma haka ba sa kure ki ba. Kece cikar kowanne harafi akan ki ba duba korafi. Allah ya sa na samu zarrafi ba zan roƙon abin da baki ba. Na ji da ke ake ta totiya ke ɗaya ce ko da kishiya. A yi fushi ko a yi dariya sunan ki ɗai ba za ya canza ba. Ki ba shi tararrabi da na yi bincike a adabi kuma sarawuna da kallabi ba su yi sassaƙar da shanki ba. Da kurjini kike ta goma shi kuma ya so ki baki ya da shi cikin jini zuwa jikin gashi duk wanda ya masa ya jaraba. Rukun ki ba ya jan fitar rabo sai da ki ja samu shanyamo. Me rafe ki sashi yayi dabo ki kan yi tallafin marar uba. Mu'amala na kan yi inda ke sana zuciya na tsarkake. Shari'a na zuwa na tsallake ina da ke ba za na fada ba. Ni guzurin ki da yi tanadi na rasa ki ban da madadi. Na yi rashin da bai da adadi ido ba za ya tsallake ki ba. Abinda ya saka ni nazari na yunkuro na doki tambari. Na gaskiya ko za a san mari ba za ya sa na furta gaibu ba. Gaskiya icen madaciya. Gaskiya icen madaciya. Gaskiya icen madaciya. Ka faɗa in faɗa icen madaciya. Ka faɗa in faɗa icen madaciya. Ka faɗa in faɗa icen madaciya.